Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na Nesa na nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani da waɗannan wayoyi ga su nan birjik a wannan wuri ba fa kasuwar sai da waya ba ce. Nan hedikwatar 'yan sanda ce da ke Banfai a nan jihar Kano. Wannan matasa kuma da kuke gani wato an samu nasarar kamo su gaba ɗaya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da dogon aiki ya samu rahotanni akan cewa har yanzu akwai sauran burbushin wato 'yan kwacen waya da suka rage a jihar Kano musamman waɗanda suke fitowa da asuba da kuma da yamma wanda in sun ga mutane suke daga makamai ko kuma in ka hau a dai sau a yi maka sane a sace waya. Bayan samun waɗannan rahotanni mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya kira taro na gaggawa na dakarun 'yan sanda da suke kula da ɓangarori na musamman wato kamar OC Antidaba, SP Hussaini Girba, OC Anti-Kidnapping, SP Aliyu Muhammad Awal, OC Dragon, SP Mudassir Ringim, OC RRT, SP Usman Dansare Jabir da kuma OC SOS DSP Usaini Kyarma tare da ba su umarnin a tabbatar da an tsaftace jihar Kano. Wannan ce ta sa cikin kankanin lokaci suka shiga wannan aiki aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani wato dukansu da laifukan da ya hada da wato kwace ko in ce fashi na waya da kuma wato sai da wayoyin sata da kuma makamancinsu. An same su da waɗannan kayayyaki da kuke gani laptop guda biyu da ake amfani da su wajen an saci wayan a canja mata fasali, wayoyi guda 126 gaba ɗaya na mutane ne wanda abin da zai baku mamaki yanzu hakan nan ma muna wannan interview wasu ma kira ake mun buɗe su gaba ɗaya don ganin cewa an samu masu sun zo sun karba don mafi yawanci da layukan a ciki kuma dama waɗanda suka sata ɗin sun gaya mana inda suka sato. Sannan kuma da waɗannan karafuna da kuke gani ga su nan da su suke amfani wajen yin kwace har da almakashi. Nan kuma haddilan da yake ba su kayan maye yake siyar musu wato da irin waɗannan kamar tabar wiwi da wannan farar dama dai kun san sunanta ga sauran kwayoyi nan kala-kala su diyaza da allura da ake buguwa kafin a fita irin wannan fashi da makami. To dai ga su mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni gaba ɗaya da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar da su a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka wanda ya hada da haɗin baki, fashi da makami, sata da dai sauran makamantan laifuka. To a ga su dai za ku ji daga bakinsu. Kai na farkon nan tashi tsaye, kai na tsakiyar nan mai wannan ya ce an karya hannun tashi, shi wannan a garin kwacen ba da ya je fashin da makami suka karya hannun. Kai na ƙarshen nan tashi, dila tashi. To ku dawo gaba, ku dawo gaba, ku dawo nan gaba, kowa ya zai mun bayani kuma zo mana yau ku zagayo yawa. Bari an fara da kai, me sunanka? A da ƙarfi mana. Muhammad Sali. Shekarunka nawa? 20. A ina kake da zama? Kuntau. Unguwa? Kuntau. To me kai aka kamo ka? Fashin waya. Na? Fashin waya. Fashin? Waya. Da me kuka yi fashin? Scissors. Da Hausa? Da almakashi. A wani unguwa? Abu gaji. To me ya same ka? Duka na agai. Bibbiga suka yi a bibbigajen? Me ya samu hannun? Karayat. Karaya a garin fashin waya tun daga nan ma kenan. Mazo kai. Me da me kake sha? Ba abin da nake sha. Na kayan maye. Ba abin da To me kai ka ga yin wannan aika-aika? to da yin yalla ba. Haka kuke faɗa. Suna? Usman Ali. Na? Usman Ali. Shekaru? Shekara 22. Unguwa? Unguwa ina cikin gari Zaunika. Na? Ina cikin gari Zauni. A ina aka kama ka? An kama na a cikin Yankura. Me kai? Na je yin sane. Sanan me? Wayoyi. Saboda har yara ne ma da ni wanda sun Kana da yara? Ina da yara. Sun kai nawa? Sun kai guda 3 wanda aka Me a kama. nan fuskar ka ga wani abu kamar Wannan yanka ne na Sara. wani irin yanka? Yanka ne na rauni. Wani iri ya aka yi maka? Abinda aka yi min huda ba azan ne to amma ba azan ne. Ya ka ce yanka na rauni ka ce arzin ne. Yanka ne. Muga kanka? Yanka ne na. Muga kanka? Ka kai shekara nawa kana wannan abun? Na kai shekara 2 ko Kana yi? To in ka samu kuɗin me kake da shi? Allah na samu kudin kawai shaye-shaye nake zuwa ne. Kamar me da me ake sha? Ina shan kodin, ina shan kwaya, ina shan taba wiwi, sannan ina Kana da aure? Ina da aure.
To, me sunanka? Usman Isa, Shekaru? 28, Unguwa? Gaida Nefa. Me kai aka kamo ka? An kama ni da taba. Ina take nuna mun? An kama Nuna mun ni ita da mana. taba ga ita nan. Ta waye? Ta wuce. Me kake da ita? Sayarwa. Ta, ku je ku zauna. Kamar yadda kuka ji, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zara an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Daga bayanan da muka samu a gurin waɗannan da kuma gurin masu bincikensu abubuwa da yawa na mamaki wanda za su taimaka mana na wurin bincike. Wayan da kuke gani shi wannan akwai bayanin da ya bamu akan cewa shi wannan kwacen da suke fa an raba wurare ne.